Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Da fatan muna lafiya, fatan kowa na lafiya a cikin wannan gida mai albarka. To Allah ya sa haka, Allah mana jagora. Na'am, to wannan shine bidiyo na biyu kamar yadda ake kallo. Insha Allah shi kuma wannan bidiyon abinda zamu nuna a cikin sa amma ga bangaren ɗalibai ne kawai, almajirai masu aikin makaranta. To idan mutum ya zo wurinka kana son ka nuna masa wani ajaibu akan alƙalami domin ka bashi mamaki, kana buƙatan alƙalami ya tsaya a cikin ruwa, wanda ina fatan wasu daga cikinmu suna jin labarin cewa ana iya saka alƙalami ya tsaya a cikin ruwa. To insha Allah ta'ala ga yadda ake bangaren wannan. Idan mutum ya zo wurinka, to da farko za ka iya cewa ya wanke hannunsa da kyau. Idan ya wanke hannunsa da basmala, ma'ana da bismillahi, to sai ka ɗauko alƙalamayyanka. Yanzu kamar wannan za mu ɗauke shi sai mu saka shi ba tare da wani dalili ba, sai mu sake shi. Kun ga ya kwanta ko? Sai mu ɗauko na biyu sai mu saka shi, sai mu ce sa'altuka bil ismi al-mu'azzam qadrahu bi ajin ahujin jalla jalyuti jaljalat bi haqqin wa qayyumin alimin wa alimin biyahin bi ayahin fal muluki tawada'at bi alin wa ayilin jalabt maqasiri bi ahin namahin ma'a namuhin ta'atafat ya ilahi bi sirrihi azimun, ya ilahi bi sirrihi azim. Sai mu sake shi. Idan kun lura da kyau shi bai kwanta ba, kun gan shi ya tsaya a cikin ruwa. Na'am, sai mu sake ɗauko wani. sa'altuka bil ismi al-mu'azzam qadrahu bi ajin ahujin jalla jalyuti jaljalat bi haqqin wa qayyumin alimin wa alimin biyahin bi ayahin fal muluki tawada'at bi alin wa ayilin jalabtu maqasiri bi ahin namahin ma'a namuhin ta'atafat ya ilahi bi sirrihi azimun, ya ilahi bi sirrihi azimun. Shi kuma sai mu sake shi. Kun ga shi ma idan kun lura da kyau bai kwanta ba, yana nan a cikin ruwa. Idan kun lura da kyau, to don haka wannan shine bidiyo na biyu. Don haka a wannan group din da muka yi magana mun buɗe, duk wanda ke buƙatan shigansa to zai muna magana, amma ba mu ce dole ba. Duk wanda yake da ra'ayi ya ce yana buƙata, to za mu saka shi a cikin wannan. Dai shine bidiyo na biyu, sai na uku, sannan kuma ina tunanin sai ga na hudu, ko kuma ta kasance akan na uku za mu tsaya. Iya waɗanda ainihin iya bidiyo kan da za mu yi bayani akan su kenan, wanda duk wanda ke bukatar a walwale masa komi domin shi ma ya gwada wannan, to insha Allah ta'ala akan hakan ne muka bude wannan gidan. Wassalamu alaikum.